ga wuri ga waina sansanin manazarta aikili na Hausa TV kar a bar ku a baya. ما كسرت فوني ساكت ذاك صانع ايه يعني باكستان كده كويس كده Allah ka da wannan sakarcin naka ya me ke faruwa wannan mara mutuncin I am today I'm very happy family kai ka fara ta Allah kai turancin ma kakai mutane yau ina cikin farin ciki kakka dagula min lissafi na kai aiki ga kenan dama duk lokacin da ina cikin nishadi sai ka san yadda kai ka bata min rai to yau ƙaryar ka ta sha ƙarya I am today very happy nice computer my baby is come today gida house an jima da dare ya lawan da kuɗi jikinka ba ko sisi kenan nishadin banza kake kai da Allah ka tsaya ni mai magana da ta kawo ni da Allah ni fa gaba daya a fasace nake fa faɗa min wannan mara mutuncin ne yanzu muka hada da shi wai wannan kilina mana kai yanzu ku hada da kilina ko baka tattauce mai baki baka doka na so in bubbuge shi hakuri ya dinga bani amma nake ga ma daga karshe da ya tafi kan hanya wai sai kama ai ba mu san shi bane ya fi mu iskanci ya fi mu rashin ji wallahi sai ya ja mana bala'i ka wannan dan ka dube shi jalo mu je mu tara shi ni na fi son mu tara shi ga aniga ka ya ga yanda ake dan rashin mutunci na rantsi da girman Allah wallahi Allah ko sama yake wa dasta Allah ya mun karta masa ai dan ma fa ni yau ina cikin evacuation declaration wallahi da an sai mu sata kai da Allah kakkai mu hauka turanci ni ma fa mahaukacin nan ne fa haba Allah is kwaran esperanto system kai da Allah me kake nufi yanzu dai daya abinda nake so da kai ka gane ni ba na son shi zaman lafiya yana da daɗi a cikin rayuwar yanzu mu je mu same shi ka gane in dai za mu dan samu dan wani abu a to ko misali zan ba kaddara ka dauka kai shine kaddara me da Allah ka tsaya Allah duba ana tare maka da wallahi ni wanda iska ne kake gani Allah ka tsaya alquran an ga maka rubu ne ni Allah so nake ka gane ya mata tura for example nake so example ake cewa ai na san wannan ka san kuma ka san fa Allah kai ka san me ne magana wasa ta ce yanzu ina zamu je mu san gani gan nan na biyo da tojin filin ball din nan taran muka haɗu da shi amma da yake ka san su tabin majalisa su je su dinga yi da mutane to ya kamata a kawo ƙarshen lissafin nan a sai inda za yi mu je mu neme shi wanda kawai a yi ta ƙare in kuma Allah ya taimake mun je mun samu dan wani abu a jikinsa mu kyale shi kawai zaman lafiya kowa yana so amma in dai muka je babu kuɗi a jikinsa billahi alazim sai mun mai jakuna Allah wallahi Allah ne kawai mutum ban ka su da wato dai na so kai ga wuri ga waina sansanin manazarta aikili na Hausa TV kada a bar ku a baya tare da girman Allah ido na idan sa mun baya na duk kai abubuwan duk bani ba nan fara ke ganin shi bai na yawan saboda ka san gayan na a cice ne bini za ga shi ya tsanda wannan Allah ga yi da ni tarba shi a cikin gurin nan na rantsa da girman Allah ko kalamun ya dan kuma ba zai ga mai duba ba Allah billahi alazim duk bukun safara zan mai ai kaji katakon nan inda ka san da amma mala idan na tala irin zan kai mai dukan da irin rashin mutum da Allah wallahi
kai na zaka gwada Allah ga Allah ka fara wallahi dan mu ake zuwa da mu gida mu muke a ce wannan mota ce na wuce akan ka wallahi na yadda na kai ta Allah saurara ayya mana Allah kai ya aina ka dalla ya saurara a cikin uwarka dan uwarka ina Allah baka dan uwarka kai dalla saurara Allah na zo ha fasinal ba ta fasinal kai dalla da fi ka iya rafa fasinal kaga gaban da mu da muka zo neman mutum ko mun bige da rafa to kuma din da ba a gashi bane ba sai a nishadi ba kai ka da bi ka iskanci gwa da wahala ta kashe mu ai gwanda dadi ya kashe mu ta ko dadi kashe mu ta ko dadi barka me ya faru in ka kara dukan what fara kina star dikesta makoro kaka da ke ni makorodo ka tafi ga wuri ga waina sansanin manazarta aikili na Hausa TV kar a bar ku a baya hira ce ta gudana zo ka tallata kanka kuma ka baje hajar abin da ke ruhinka tambaya da su'ali muna da girman fili zo ka tallata hajar abin da ke ruhinka ga wuri ga waina filin mazan da mata fili da masu fahimta gami da masu nazarta ga wuri ga waina ga wuri ga waina ga wuri ga waina ga wuri ga waina. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu masu sauraron mu a kowane lokaci. To yanzu mun shigo muku da sabuwar bayanai ne akan abubuwan da yake faruwa yau da gobe game da al'umma na rayuwa gabaki ɗaya da muke ciki. To masoya kafa kumanta YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. A danna mana subscribe da alamar kararrawa domin zaran idan mun ɗoro shirye-shiryenmu a kowane lokaci za ku rika samun mu kai tsaye ta shafinmu. Akwai Facebook Abubakar Kilina, akwai shafinmu na Instagram Kilina Hausa TV, TikTok akwai shafinmu Kilina Hausa TV, sannan kuma ita kankin kanta gundarin tashar ita ma Kilina Hausa TV. Masoya akwai abubuwan da muke ɗorawa, akwai fim namu mai dogon zango wanda muke ɗora shi a kai wato Shargalle, mun ɗora shi har season 1 kafin mun tafi hutu mu je mu muku season 2. Saboda haka masoya muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya bada ikon bibiyar shafinmu da muka karanto muku na wannan tasha wata mai suna Kilina Hausa TV. Masoya fatan alkhairi a zuwa a gare ku. Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah.